A'a, ɗan Fulani daga ina kake? Yo daga gida ko? Amma dai alƙawarin nan namu da ni da kai har yanzu yana nan ko? Kana yin sallah yadda ya kamata ko? Ai ina yin sallah sosai ko ɗazu ma na yi. To ka ci gaba da yi, haka ake so. Ai ina yin sallah sosai yadda baka tunani. Ina yin sallah sosai, ɗazu ma ina sauri in samu sallah ban yi alwala ba.